yawan 'yan adam US Byron Senso a ƙidayen wato America wanda suka yi 2019 suka ce wato mu mutanen duniya ba mu ce biliyan 7 da wani abu bane, kusan biliyan 8 adadin mutanen duniya. Shi yasa muke mamaki attajiran da suke Najeriya wani yana da biliyan 15, kaga biliyan 7 din nan in ya dauki biliyan 7 duk mutanen duniya za su samu kuɗi. To wani yana da biliyan 10 amma ba ya fitar da zakka, ya je ya filo da kuɗi ya rufe idonsa ya kyankyasa, zai je ya samu dukan mala'iku. Allah ne faɗa mana a cikin Qur'ani za a mishi lalas da wuta. Allah ya ce ranar da za a kwantar da waɗanda suke da dukiya ba su fitar da dukiyar nan ba, za a dinga musu lalas. Allah ya ce za a dinga musu wato yadda ka san ake zanen ƙwarya sai an sa a wuta ya yi ja ƙarfen sai a dinga zanawa, in ya fara sanyi sai a aje sai a ɗauko wanda ya ja a zana ƙwarya. To haka nan za a dinga musu zane jibabuhum, wato a goshin su ana zana musu ana ɗaɗana musu na jahannam, a goshin su da bayan su, in ji Allah. ma kanaztum li anfusikum, Allah ya ce wannan shine abin da kuka boye a bankuna, in ji Ubangiji, kuka taskace kuka boye. ma kuntum taqanizu, Allah ya ce ku dandani azaban da kuka boye din nan, wato shine Allah zai muku a gurgudun azaban. Saboda haka in kana da dukiya ka kasa shi gida 40, masu sayan abun da masu sayan gold su ajiye shekara, in ya kai shekara ya zagayo sai a wato dole a fitar da zakka. In gold din ya kai miliyan 1 ne, ki kasa shi gida 40 ki cire kuɗin din, ba wai ki sai da gold din ba, kuɗin ne zaki yi masa, a je a sa shi gram nawa ne sai a yi lissafi. In gold din ya kai miliyan 2, a kasa miliyan 2 nan, wato shine miliyan 2 zaka fitar da zakkar shi, shine kwata-kwata ba abinda zaka fitar 50,000 shine ba miliyan 2 ba. Miliyan 4 shine ka fitar da 100,000 fa, shine fa, domin 25 ake fitarwa, kowane miliyan 1 ka fitar 25. Saka ne ake fitar da zakka. Idan kana da tumaki ne, in sun kai 40 ka cire guda ɗaya, idan shanu ne in sun kai 30 ka cire guda ɗaya, idan raƙuma ne sun kai 15 ka cire guda ɗaya, idan awaki ne in sun kai 15 ka cire guda ɗaya, wannan an sun kai 40 in awaki ne ka cire guda ɗaya. Wannan fa shine zakka. Amma wani duk da haka ana diragin da shi ba zai fitar da zakka ba, to masifa ne da wannan dukiyar zai zama masa bala'i, zai zama maciji a cikin jahannama. Allah ya tsare mu. Haka annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, haka alqur'ani yace dukiyar nan wanda ba sa fitar da dukiyar wato zakka za a ware su gefe a yi dandazon su, sai mala'iku su zo da karfe. Mala'iku kuma ba sa tausayi, ba sa karban bribe, ba sanin na sabo. Wallahi ni dan inna gwalgwal ne, dan inna gwalgwal, to da kai da gwalgwal din za su tattalla maka mali. ya sunan Allah ya ce ba sa saba ma Allah yadda halin zai ke mala'iku ba. yaf'aluna ma yu'maru Wa yaf'aluna ma yu'maruna, suna aikata abin da Allah ya umarce su.